ɗalibai na taya ku murna, na taya ku farin ciki, kuma na muku nasiha da abubuwa guda hudu. Na farko ku gode wa Allah da a cikin dubunnan ɗalibai miliyoyin 'yan jihar Kano kuka yi nasara aka zaɓo domin ku wakilci jihar Kano, ku wakilci wannan gwamnati, ku je ku ilimi domin ku zo ku gina wannan jiha, ku gina wannan ƙasa. Gode wa Allah, ku ce alhamdulillah. Abu na biyu, ku gode wa sanata injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Shi ya fara wannan program kuma mai girma gwamna ya zo ya dora. An zaɓe ku ne, za ku bar ƙasarku, za ku bar yankinku, za ku shiga wata duniya. Waya da shi yana Australia, kuma wannan gwamnatin ce ta ɗauki nauyinsa yana karatu. Bayan ya gama, gwamnatin suka rufe shi, yanzu haka yana musu aiki. Wani zai dawo Najeriya, pilot din ya zo ya gaishe ni, ya ce ban gane ka ba, ya ce ina cikin waɗanda injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyi suka je suka yi karatu. Na ji daɗi da ya zama ɗan Kano ne yake tuka ma a sararin samaniya, kuma wanda ya ci moriya wannan tafiya. Abu na biyu, kuna da addini, kuna da al'ada, kuna da halaye. Za ku je ku cakuɗi da mutane iri daban-daban, ku riƙe addininku, ku riƙe halayenku, ku riƙe al'adarku. Abu na uku, ku gode ma iyayenku, kuma wasu daga cikinku suna da iyali, to ku dinga kula da iyalinku. Na gansu da yawa, wasu ba kun basu da goyo, to ku dinga yi musu waya, kuna musu test, kuna faranta musu rai da kalmomi masu daɗi, har da na ƙauna da na soyayya da na farantawa, don su san tafiyarku. Kun san mu kula muke da aure, so muke mu ƙara inganta shi. Saboda ka kalmomi masu daɗi na soyayya, na farantawa, na jin daɗi, ku dinga tura musu domin su ci gaba da muku addu'a. Sannan iyayenku ku kula da su, ku dinga neman addu'arsu da faranta wasu. Wannan tafiya da za ku yi, Allah ya ba ku nasara. Abinda kuka je nema, Allah ya sa ku samu. Allah ya sa kuma ku rike amana waɗannan bayan Allah. Ku zo ku, akwai Najeriya, ku 'yan Najeriya ne. Akwai Kano, ku 'yan Kano ne. Akwai Kwankwasiya, ku 'yan Kwankwasiya ne. Haka ku rike waɗannan amanoni, kuma abinda aka yi muku in kun samu dama kuma kuwa wasu. A wancan karo da aka sallami ɗalibai, mai girma sanata yake gaya min cewa wasu daga cikin ku ne su ma suka yi tunanin bari abin da aka yi musu su ma su wasu wa wasu. Kun ga alheri ya ci gaba da dorewa. So muke kamar shekara 1000 nan gaba ya zama cewa wannan alheri ya ci gaba da dorewa. Wani ya dora, wani ya dora, wani ya dora, ya ci gaba. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku nasara, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kare lafiyarku da mutuncinku, Allah ya buɗe kwakwalon ku gane abin da ake koya muku. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya maka albarka. Shari'a da kake fuskanta, Allah ya baka nasara. Ayyukan da ka ɗauko na gina wannan jiha ta kowane ɓangare, Allah ya baka nasarar cin nasara a ciki. Mataimakanka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya ba wannan jiha ta mu albarka, ya zauna da ita lafiya, ya kare mu daga dukkan fitinu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in.